ga yanzu mun walwala matsala biyu ko? Matsala ta uku yace auren annabi an yi shi cikin maye. Sai da annabi ya sha giya ya yi tatiyar dangin annabi suka sha giya suka yi tatiyar baban Khadija ya sha giya ya yi tatiyar Khadija ita ta aza giyar cikin dai giya aka yi auren. Don haka shi yana ƙoƙarin kare martaba annabi ne, haka yake faɗi. To a dama ba zai soki annabi ba zai shiga cikin birnin Kano ya zagi annabi ba, babu ta dubara, dole sai ya laɓa da wani abu. Domin waɗanda suka yi zagi ga annabi ai sun ga sakamakonsu ko? To shi kuma yana son ya zaga ɗin, don haka sai dole ya laɓa da wani abu. To wallahi yau gaskiya ta riga ta zo, qul ja al-haq وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Allah madaukakin sarki ce qul ja al-haq, kace gaskiya ta zo, wa zahaq al-batil, ƙarya ta rushe bata. Innal batila kana zahuqa, dama ita ƙarya rusasshiya ce, ba ta gudu take yi. Ya zo ya ce wai ai zama da shi, yana so ai zama da shi kaza kaza, tun yaushe ake neman zaman. Wallahi da gwamnatin Kano na bin shawara ta da ni za a hada da shi. بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. dama haka sha'anin ƙarya da gaskiya suke, da an garwaya an haɗu, to yanzu ƙarya na fitowa ta nuna cewa ita ƙarya ce. Yanzu kana ganin ƙarya ta dafe kai, ta dafe ƙeya, ta ruga da gudu. Da aka a hutar da kowa. Sannan malaman da yake lissafi ya ce da wani zai zama da wani zai zama da wani zai zama, wa zai ba ƙa'ida? Shi awa da zai ba mutane ƙa'ida. Sannan ya ce waɗannan malaman su suka taɓa shi, to ba su suka taɓa shi ba. Malaman da sati duk suke mai da raddi, ya san su, ba waɗancan ba ne. Waɗanda ya lissafa can cikin karatu, can ba a rasa ba ne wasu kaɗan 'yan maganganu kan shi suka wuce. Amma inda waɗanda ke magana a kan shi ne dare da rana, to samari ne. An gane? Samari ne su suke magana a kan shi, masu ƙananan shekaru ne ba tsofaffi ba. Allah maɗaukin sarki ya ce innahum fitiyatun. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى ربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Don haka waɗannan fitiyatun ɗin nan dai ya zo ya zauna da su. Ni ga ni nan na ishe shi riga da wando da babbar riga. Sannan wallahi ina tabbatar muku minti 30 sun yi yawa. Zai mishi wankin babban bargo. To gashi ya ce auren annabi, wa cikin littattafan sunna ya gani. To malaman sunna sukan zo da ruwayoyi da ifai sai su karantar da kai cewa ga abin da aka faɗi game da annabi, kai ma sai ka kiyaye ko? Gobe in ka ji wani ɓatacce ya kawo sai ka ce to ai na riga na ji wannan hadisin da ifi ne. Yanzu sai mu ɗauka sunan al-kubra na Imamul Baihaqi.
mujallar na 7 shafi na 220 sai mu fara da hadisi na 13,746. Mu fara da na 13,747 ma. Mala ya ce, "Akabarana Abul Hussein bin al-Fadli al-Qattan, akabarana Abdullahi ibn Ja'afarin, akabarana Abdullahi ibn Ja'afar ibn Durustuwai, haddasana Yaqub ibn Sufyana, haddasani Ibrahim ibn al-Munzir, haddasani Umar ibn Abi Bakrin al-Mu'ammali, haddasani Abdullahi bin Abi Ubaida bin Muhammad ibn Ammar ibn Yasirin, ana abihi an Miksan Abil Qasim Maula Abdullahi ibn al-Haris bin Naufal anna Abdullahi ibn Harisi haddasahu anna Ammar ibn Yasirin zakara qissata tazwij Khadija fa zakarat sai ta ambaci kissar da ta nan dai anna ha kallamat menene kissa ce aka zo da ita cewa Khadija al-Kubra ta ce ma babanta inna Muhammadan ya ni cewa Muhammad yana neman aure na fazawwijuhu don haka ka auren mai da ni. Wannan lokaci ya kasance lokacin jahiliya ne domin to annabi ba a saukan mishi da wahayi ba ne ko? Malaman tarihi sun ce na da shekaru 25 ba a fara saukan mishi da wahayi ba sai da kai shekaru nawa? Sai da kai shekaru 40. Don haka lokacin jahiliya ma giya haram ce? Kun ga ba haram ba ce, kai har aka shigo lokacin musulunci ma ana shan giya ko? Sai daga baya a hankali Allah ya haramta shan giyar. A karon farko Allah maɗaukakin sarki ومن ثمرات النخيل سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. ka gana Allah maɗaukakin sarki na ambaton giya wadda suke ta dabino, ba za a ambace yadda suke yin ta ba domin kada wasu su koya. To giya ce ake ta dabino, suna da abin sha Allah maɗaukakin sarki ya ce da kuma arziki mai kyau cikin giyar. Giya fa kaga wannan gabanin a haramta ta ne ko? Har aka ambaci cewa arziki ce kuma abin sha ce. Daga baya da tafiya ta yi tafiya, malamai suka karantar da wani ya zo yana sallah sai ya rika faɗin maganganu waɗanda bai sa abin da yake faɗi ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Allah rahmadi Allah ya baka albarka. Wato ana Allah maɗaukakin sarki ya kira ga muminai, bai haramta musu shan giyar duka ba. Ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara alhali kuna masu maye. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗi. To daga wannan lokacin sai zaman giya ta haramtu a shata lokacin sallah.
duk yadda za ka shan giyar ka sha ko da lokacin sallah ke yi ka fita daga cikin maye, wanda daga baya sai Allah maɗaukakin sarki ya haramta giyar ga baki ɗaya. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. To da aka saukar da wannan ayar sai aka bar shan giya ga baki daya, dukkanin masu giya suka fitar da giyarsu suka zo suka faffashe ta, aka yi ɗaiɗaiɗai da giya. Don haka a wannan lokacin giya haramun ce? Kun ga ba ko haramun ba ce. To amma dai don ya yi suka sai ya ɗauka waɗannan hadisan kuma waɗanda babu wanda ya inganta cikinsu, hadisai ne da'ifai, don ya soki malaman sunna. Dama aikin shi kenan. Mun ji dai irin suka da ma Imamu Malik bin Anas, alimul Madina, amirul mu'minina fil hadis, tanki bakin cike yan kamishi, ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙon mai doki a baka ci a ba dokinka, fiya mai kashe ƙwari, jaki da tozo bakin cike yan runji. To Khadija ta nemi ubanta ya auren mata da annabi, wa kana abu hayar gabu, shi kuma babanta ya kasance yana kyama an yi zawwijau na ya auren mu annabi da ita. Fasana at-ta'aman wa sharaban, don haka sai ta dafa abinci ta hada abin sha. Fada abaha, ta kira babanta wa nafaran min quraishin da wata jama'a ta quraishawa, wanda sai ce wannan jama'a ta quraishawa shi ya fassara su, ya san ko su wane ne, ya ce iyayen annabi ne da kuma shi kan sha annabi. Fada'imu suka ci wa sharibu suka sha hatta samilu, har sai da suka bugu. Faƙalar Khadijatu li abiha, sai Khadijatu ta ce ma mahaifinta, inna Muhammadan yaqtubuni, to zukan Muhammad yana neman aure na, fazawwijuhu, ka auren mishi. To tunda ya bugu, fazawwajaha iyahu, sai ya auren mu annabi ita. faƙallakatfu, don haka sai ta sami shi turare wanda ake samun iyayen amarya in an yi aure. Da an sama wannan turaren, ga al'ada ta nuna cewa ka aurar da ɗiyarka. Wa albasatu hullatan, ta sanya mishi hulla jubba. Wa kanu yasna'una bil aba'i, sun zamo suna aikata haka ga iyaye iza zawwaju banatihim, idan suka aurar da 'ya'yansu mata. Falan masu riya anhu sukuru, lokacin da wannan mayen ya ainihin yaye gare shi, aka yaye mishi shi, ya dawo hankali ne, nazara sai ya yi dubi, fa'iza huwa mukhallaqun, sai ga shi an samu irin wannan turaren wanda ake sama iyayen amarya, kuma alaihi hullatun, gashi yana sanye da jubba. Faƙala sai ce mata, ma sha'an yomi ya faru gare ni. Ala sai ta ce, zawwajta ni Muhammad ibn Abdullahi, ai ka aurar da ni ga Muhammadu dan Abdullahi. Faƙala sai ya ce, ana uzawwiju yatima abi talibin, yanzu ni zan ba marayan Abu Talib ɗana a ɗiyata. Faƙala sai ce, la a'a wallahi ba zan bayar ba, li amri. Faƙalar Khadija, sai Khadija ta ce, amma tastahayi, ba za ka ji kunya ba. Turidu an tusaffiha nafsaka, kana son ka wutar da kanka ka nuna kai wawa ne inda Quraish abun Qurayshawa. To kabirun nasa, kana son ka ba mutane labari ne annaka kunta sakaran, cewa kai ka zamo cikin maye. Falam tazalbihi, kai ka zamo cikin maye ka aurar da diyarka, za ka yi abin kunya idan kai haka. Falam tazalbihi, Khadija bata gushe ba tana
lallashin mahaifinta hatta a ƙara hasi da ya tabbatar da auren. To kun ji abin da ke ciki ko? To cikin isnadi wannan hadisin akwai Abdullahi bin Abi Ubaid al-Anasi wanda majhulul hal ne, sannan akwai Umar bin Abi Bakrin al-Adawi wanda mataruki ne, ga mataruki ga majhuli cikin isnadi daya. Wannan hadisi wani iri ne? Hadisi ne da ifin jiddan, ba da ifi kawai ba, da ifin jiddan. sa'an nan isnadi na biyu ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, amma sai aka ce fi ma ya hasabu Hammadun, cikin abin da Hammadu ka zato. Cikin marwaitan hadisin nan akwai Hammadu bin Salama bin Dinare, to bai tabbatar ba, zato yake yi. Cikin abin da yake zaton ya ruwaito an Ammar ibn Abi Ammarin daga Ammar ɗan Abi Ammar. To Hammadu bin Salama tashin farko a guri ne da ifi ne, kuma da ifi mai mummunan da ifanci. Ya yi littattafai, ya yi wa'azoza, karance-karance da muhadarori inda yake nuna da ifancin Hammadu. So kai da kai yadda da ifancin Hammadu kana ɗauka hadisi a Hammadu? Kun san haka na al'amarin shi yake. Kun san lokacin da aka kurbatso shi, aka ce mishi ya ce in an kashe shi an kashe annabi Muhammad, makin ya yi gyara, sai ta samu wani hadisi inda aka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai da ni da sunnata abu ɗaya ne, wanda duk ya kashe sunnata ya kashe ni, don haka shi as sunna. To wannan hadisin ya bi ta kan Ikrima maula ibn Abbasin, gare shi Ikrima albarbari da ifi na wadda'un ne, to kaga ya ɗauko hadisin wadda'un yana ƙoƙarin ya yi kare kan shi da shi. To ya je ya ɗauko hadisin wasu daga cikin marwaita waɗanda ba wadda'un ba a guri ne, domin a gurin shi Ikrima makaryaci ne. An gane? Sannan mu tafi akan cewa ma hadisin ya inganta a guri ne, shi as sunna. Akwai wani mutum ɗaya a duniya wanda ake kira sunna? Kawai ya miƙa wuya ya ce ya yi kuskure, domin magana ce wadda billahil azim ridda ce, barin musulunci ne. Annabi ba abin wasa ba ne. A kan wannan magana sai a jarabci Najeriya da bala'i nau'i daban-daban. To Hammadu bin Salama ya samu iktilabi a ƙarshen rayuwar shi, don haka irin su sahihu Muslim da sauransu waɗanda suka zo da hadisan shi sai sun tace, sun ɗauko hadisan shi inda bai samu iktilabi ba sannan su ruwaito, amma inda ya samu iktilabi ba a ruwaita hadisi gare shi. To wannan hadisi yana daga cikinsu. An fahimci wannan? Sannan gashi yana zato, bai ko tabbatar ba. To sai je don ta dalisi da mugunta sai ya ɗauko magana Imamul Haithami. Imamul Haithami yana cewa rijaluhu rijalu sahih, mazaizan hadisin mazaizan sahih. To in an ce mazaizai ne na sahihul Bukhari ko sahihu Muslim, shin shi ya nuna cewa hadisi ya inganta? Ai sai an koma an cika ka'idodin inganci ko? Ya zan babu inqita'i ciki isnadin, sannan ya kasance babu illa ciki, kuma ya kasance ba shazi ba ne, ko ba haka yake ba? Mun san ka'idodi na ingancin isnadi ko kuma na ingancin wal awwalu قسم السنن إلى صحيح وضعيف وحسن فالأول متصل الإسناد بنقل عدل ضابط الفؤاد عن مثله من غير ما شذوذ
aw illatin qadihatin fatu'zi. Yana cikin alfiya ta imamul iraki, don haka bai ce ingantacce na ba. Sannan imamul haithami a cikin littafin shi na majmu'uz zawaid an same shi yana yawaita kurakurai game da hadisai. Ba dan da babu lokaci ba da zan baka hadisi na wani rajul inda nan yaka zuwa ya ce siƙa ne, nan ya koma ya ce da'ifi ne, can ya koma ya ce kaza ne. Don haka mutum ne cikin ma littafi ɗaya haka yake yi. An gane? To balle ya ce rijaluhu rijalu sahih shikenan. To ai kamin ka je ga rijaluhu rijalu sahih ya kamata ka je ka binciki isnadin hadisin cikakken bincike. Sannan hadisin na da Hammadu bin Salma. Hammadu bin Salma yana daga cikin marwaitan da ka tsana a duniya sama ga kowane marwaici. Ga hadisin na a cikin al-Musnad na Imam Ahmad a juz'i na 2 shafi na 584, hadisi na 2851 da 2852. Babu wadataccen